daga cikin makamai da Allah ya baka karka shiga wuta akwai kudin hannunka alaji. Daga cikin dama da Allah ya baka ka shiga aljanna akwai wannan dukiya da take hannunka. Karka bari sai ran da zaka mutu ka zo kana cewa a baka dama kai wannan aikin. Abu na farko, duk wadda Allah ya bashi dukiya, abu na farko da ya kamata ka sani alhaji, wannan dukiya da take hannunka duk biliyoyi ko miliyoyin kudinka wakilci Allah ya baka. Kudin na Allah ne, kai ya sa ka ne wakili. Ka kiyaye wannan alhaji, ba kudinka bane, ba kudinka bane, kai wakili ne. Amma a wannan wakilcin Allah sai ya ma goma ta arziki ya baka waɗansu damammaki. Da Allah ya zo a suratun Nur yana faɗan waɗanda ya kamata a taimaka musu, Allah sai ya ce wa masu kuɗi wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. Allah ya ce kuɗi ba daga kuɗin Allah da ya baku riƙo ku basu. Kun ji abin da Allah ya ce? Wa atuhum ku basu, sai ya ce mimma lillahi daga kuɗin Allah. Kudin na Allah ne. Kai da ka ganka da waɗannan manyan kudade wallahi wakilci kake. Ka gane haka, ka gane haka. In ba ka gane ba, ka gane haka kafin lokaci ya kure. Wa atuhum, Allah ce ku taimaka musu mimma lillahi alladhi atakum daga kudin Allah da yake hannunku. Kun ji a Qur'ani Allah ce kudin na Allah ne? Ka gane haka. Kudin ka yi amfani da dama, abinda ya baka dama ka yi kafin ka zo ka tafi ka basu. Wallahi duk mai kudi damar da Allah ya bashi kenan. Shi yasa Allah yake cewa dukiyar da take hannunka ba don ka biya ma 'ya'yanka makaranta bane kawai, har da 'ya'yan al'umma. Dukiyar da take hannunka ba don hidimar rayuwarka bace kawai, kai dai an baka dama ka amfana. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ya baka ne don Allah, ya baka ne don hidimar bayinsa, don hidimar bayinsa. In ka dauka makanka, in baka dauka ba za ku hadu. Amma in za ku taimaka, Allah ya ce falil walidain, ku fara ɗiba ku taimaki iyayenku. Kun ji dukiyar Allah? Bayan kai ya baka dama ka rayu a ciki, sai ya ce a wannan dukiyarsa da ya baka wakilcin, Allah ce ka taimaka mai iyayenka. Ba naka bane, nashi. Wal aqrabin, Allah ya ce da makusanta, wal yatama da marayu. Dukiyar da ai mun ji ta Allah ce. Allah ya ce to wannan dukiyar da take hannunka, Allah ya ce lamba ɗaya kai yi amfaninka da ita. Na biyu ya ce ka kula da iyayenka. Na uku ya ce 'yan uwanka na jini, Allah ya ce ka kula da shi kai manaja. Jama'a muna ji? Wal yatama ya ce a kula da marayu. Wal masakin, miskinai waɗanda ba su da shi, Allah ya ce a wannan dukiyar da ya baka ka rike din, ya ce ka kula da su. Wabni sabil, matafiyi wadda guzirinsa ya yanke yana bukatan taimako, Allah ce shi ma a wannan dukiyar da aka baka wakilcin, Allah ce shi ma ka taimaka mishi. Jama'a muna ji? Shin wanda ya yi wannan taimakon ya fadi? Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, haka lissafin yake. Na farko dai kudin nan ba kudinka bane. Allah kuma da kansa ya ce kudinsa ne wakilci ya baka. Kawai da ya baka wakilcin ya baka dama ka ci ka sha ka yi rayuwa ka taimaki waɗannan bayin Allah. In ka ga dama ka taimaka, in ka ga dama kar ka taimaka. Akwai randa da kansa zai ce maka me yasa na baka kuɗi ka taimake su baka taimake su ba. Zai tambaye ka kuɗinka ne? Duk wanda kaga Allah ya keɓance shi da ni'ima, ko likita ne, ai Allah ba ya mishi baiwan ilimin don ya duba kansa da 'ya'yansa ba, don ya bada gudumawa ne a cikin al'umma. Duk wata ni'ima da Allah yake banci wani, annabi ya ce to wannan ni'iman Allah ya baka ne don ka yi hidima wa bayin Allah. Shi kuma Allah ai mun ji tukuicin da zai ko? Duk abin da kai kuma za a ninka maka shi ninkin ba ninki. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل لكل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء
والله واسع عليم. Allah ya ce matsalin ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, suke taimakawa da dukiyoyinsu fi sabilillah. Allah ya ce kamar sali habbatin, kamar ƙwaya ɗaya ce mutum ya shuka, ambatat saba a sanabil, ya ta tsirar da zangarniya 7, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, jikin kowace zangarniya sai aka samu kwaya 100, kaga 700. To duk alkhairin da kai, na farko dai ba dukiyar ka bace, wakilci aka baka, a wakilcin kuma aka ce duk abu ɗaya da kai na alkhairi za a baka 700. Akwai faduwa a ciki? fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowane zangarniya daya kwaya 700. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ninninkawa ga wanda ya so. Ba daga 700 aka tsaya ba, 700 dai shine asalin rent da kowa yayi infaki za a bashi, amma Allah na ninninkawa akan haka, kowane abu guda daya. To wancan da kaji yana cewa ma a gana anni mali'a, abinda bai yin ba kenan, taskance ta yi, taskance ta yi. Saboda haka muna kira ga masu hali, muna kira ga masu hali, ku shiga cikin hidimar al'umma. Abun ya kai iya inda ya kai, ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma. Al'ummar ku tana wani irin rayuwa, al'ummar ku tana wani irin rayuwa mai daga hankali. Wallahi malam, kaga waɗannan jagorori, wallahi malam, tun a duniya da ka ga yadda rayuwarsu za ta yi. Ai duk wani policy da ɗan ƙasa ba zai ci abinci a sauƙi ba, polisin banza ne. In dai ɗan ƙasa ba zai iya cin abinci a sauƙi ba, polisin ya zama polisin banza. To su ma rafkana suka yi. Sati mai zuwa insha Allah za mu yi magana kuma akan rafkana a cikin masu mulki. Wani an bashi mulkin bai san me ake yi da shi ba, har ya gama, wallahi wani sai ya je gaban Allah tukunna a fara karanto mishi labarin mulki, sai kaga shi har ya nema, har ya yi, har ya sauka, bai sani ba yanzu kuma zai kwashe abunda ya girba. Waɗannan mutane ina gaya muku wallahi bin tausayi ne, wallahi duk wanda shiga wuta bai dame shi, babin tausayi ne. Ba dama ka saci kuɗin jama'a ka je Allah ya fi maka, ba zai yiwu ba. Yanzu waɗannan yara da suke rayuwa haka, waɗannan yara da suke rayuwa, wai zai yafe maka hakkinsu? An ɗauki biliyoyin dukiyansu an baka, ka je kana ka samu a kasa a raba na son zuciya. Kuna gina gidajen da kuke so, kuna shiga motocin da kuke so, waɗanda aka ba su dukiyarsu suna rayuwa a cikin irin wannan rayuwa. Wai zai yafe maka? Wai zai yafe maka wannan abu? Wannan masibin wai zai yafe maka? Abu Zarrin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam mukami, Annabi ya ce mishi kana da rauni wajen gudanarwa. Ya ce mishi ina baka shawara, ya ce mishi kuma ina son ka, wallahi ina so maka duk abin da nake so maka ina. Ya ce ko mutum biyu aka ce ka shugabance su, kar ka shugabance su. Kaga soyayyar gaskiya kenan. Soyayyar gaskiya kenan. Ka je ka yi ta ɗebo makanka rigima. So ba talakawa ne kadai wallahi abin tausayi. Kun ga mutanen nan wallahi su kansu abin tausayi ne. Duk wanda ya shiga cikin amanar al'umma, duk wanda ya shiga amanar al'umma wallahi bai zai gama lafiya ba. To masu dukiya, ku shiga hidimar al'ummar, ku taimaka musu da abinci, ku taimaka musu da hanyar gudanar rayuwa. Abubuwa sun tsaya, abinda yanzu mutanenmu suke magana kawai abinci, ba wadda yake maganan wani abu. Ko taɗi ake ba wadda yake taɗin maganan ilimi, ba wadda za ka ji yana taɗin wani abu a rayuwa a yanzu bayan abin da za a ci. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya wani? Magana ne kawai na abin da za a ci.
akwai wadda shekaran jiya mahaifinsa ba lafiya, aka kawo shi asibiti za a kwantar da shi, ya ce a rubuta musu magunguna da za a rubuta su koma gida, ya ce bayi da kuɗi. Ba yadda za a yi wannan dottijo a ce a ajiye shi a gida. Da aka zo ake maganin ya ce wallahi tun da safe a gidan sama ba a ci abinci. Ga sunan dukka bi jihohin, kowace jiha mai kokarin makwalta yake yi. Asibiti bai gyaru ba a yi kwalta? Asibiti bai gyaru ba a yi kwalta? Kwalta kuma a cikin gari? Asibiti ba asibiti mai kyau a yi kwalta a cikin gari? Lissafi na hankali. Ka faɗi asibiti da kasan kai tsaye za ka tafi a je a duba ka a matsayinka na talaka. To ku waɗanda kuke da hali ku shiga cikin al'amarin al'ummar ku.